mai girma basarake mai girma shehi ya alfarmar da ta yi rike alfarma shehi ta ogana mai hagun ne mai dawa shehi kuma ta fawa dan baiwa ta mulkin mai gaugawa na Allah yardar kowa ado ne gun talakawa shehin dai mun zo mi masa murna dai komai daidai da an kanada ka sarauta dai ka amsa dai mijin asama wa mana dai ubalo yau yin rubutu abu yayi daidai a kudin darewa na ta guda mana kai ne dai ubalo yau yin rubutu kuma dana dai omologo ni shehi omologo ni olólùfẹ́ ni shehi olólùfẹ́ ni àyànfẹ́ ni shehi àyànfẹ́ ni alánú ni shehi alánú ni amúlùdún ni shehi amúlùdún ni owó àkíní shehi owó àkíní ọba lóye shehi ọba lóye. Ga babbar giwa mai duniya lauta ku lafiya dubin nahiya kai ne jan wuya shehi maraban daular duniya har Burtaniya ga kuma sarkin wakar duniya rara mai dafi gambo kayan kayi jinjiya dauka sai wuya gane gatan gardi zangaya ya dage ya iya kai kauce gulbi ga maliya safin ya tsaya daukar kaya kago ne ku shaida ne dan zabo sai zane ko yaro ne shehin zamfara jigo ne mazani ne da shi wancan dan wanki ne dan kuka ne ban girgar ban jirgi kafu gaban mai wargi ka rigiza ga kingi masu zama ke kwangi yan fada dangin birgi ga basaraken nan dai mai da wayar gaba dai wanda ya zama rumfa dai wanda ya san doka dai masu bayani daidai mai abu hanya dole ya lasu dan babole barka ya ga malin bisu da kamu lalle kyala na malar salin shi tuni kai ya kulle na gida kwaicin dole to su gani sa kyale maboyar dodo yaro bari kayan sanda mazakin wando doki na kara sai danda amarya huta kofi da ruwa sai randa a garanar huda kore ya ke kada tai su da dangin a hau sai fada shehi mara baka dai to a gaya musu dai ga farkon duka dai wanda ya gagar dai cikin zamfara dai wanda ya mata dai ga zakaran duka nan wanda ya bayyana nan masu rika mana nan shi ya tare mana nan to ku guza mana nan tafiya ta tafi ku faɗa tafiya ta tafi ma'azai wa kafi ban
sama ka ku gada in an yi musu a gwada lafazan kirki na zuwa a game wanki da ruwa da kafafu kan zaiwa a dara a kafe dawa ka yi lissafi ka gani maganar hanta da jini wani ya darme mu wani sai masu ido ka gani